شِدَّةٍ دَخَلْتُ بِهِ سُنَانَ حَسِينًا مُمَنَّعًا نَبِيٌّ عَظِيمُ الْقَدْرِ مِفْتَاحُ رَحْمَةٍ بِهِ سِرْتُ عَيْنَ الْجَيْشِ لَيْسَ الْمُدَرَّعًا لساني ذكر المصطفى سيناله مديح زكي العرف دارا مشيع اللهم اجعل بلدنا قانا بلدنا امنا مطمئنا وزائر البلدان اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من أقولي مع الله وبنجي مدعوك سركي ونن ديساكي حدامو ونن فرفاجي يامي البركة inda muke kokarin waye majuna hankali dangane da ainihin tabi'un nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake wajibi ne akan dukkan muridi masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yi koyi da wani abu daga wa'annan tabi'un nan dalili kenan da mauga ya kyautu mu zabi daga cikin littattafai waɗanda ke nuna ainihin tabi'u wanda musulmi ya kamata ya sifattu da su mu dinga bayani shi saboda ainihin mu zama masu koyi ko masu sifatuwa da tabi'un nan na annabi Muhammad dalili kenan da muka zabi wannan littafi na Mukaashifatul Quluub wanda ke nuna ainihin kyawawan tabi'u irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata muridi yayi koyi da shi da kuma wanda ke nuna ainihin tabi'u marasa kyau wa'anda yake mutum musulmi hasatan ma muridi ya kamata ka nisance shi wanda dalilin haka dai zamo samun dacewan ka nan ga duniya lahira mun iya kokari muka shiga ainihin fassara wannan littafi da gurgudu na bayani mun kai babi na 12 babi da mallam ke magana game da ainihin samun khushu'u ko kakkar da kai a cikin sallah wanda yake ainihi lalle yana daga cikin abin da ke taimaka ma bawa ya samu tsarkaka gabarin ainihin zunubanka ka samu kusanci zuwa ga Allah badauki sarki babin da zamu karanta yau babi na 12 mallam na cewa haza babun wannan babi kenan fi itmami salat a cikin tikata sallah yanda Allah da annabi Muhammad suka yi umarni bil khushu'i tikata sallan nan ana yin shi bil hudu'i da kakkar da kai wal khushu'i da kuma tsoron Allah koko da kakkar da kai har wa yau qala ta'ala
Malai ya suma wannan babi kamar yanda kowanne lokaci yake sumawa. Yana cewa Allah barik sarki ya ce kad aflahal mu'minun, hakika mu'minai sun tsira, mana sun samu rabo, sun tsira a nan ga duniya, sun samu kuma tsira gobe kiyama. Su wane ne wa'annan mu'minan? Shi Allah ya nuna mana wani abu daga cikin siffansu wanda yake yana dangantaka da ainihin tsoron Allah a cikin sallah. Shi Allah ya ce allazinahum an salatihim khashi'una, su ne wa'annan da khashi'una suke nuna tsoron Allah, suke kakkada kai da khushu'i fi salatihim a cikin sallansu. Wannan da aka same cikin suratul mu'minin aya na farko zuwa na biyu. Wannan aya yana nuna hankalinmu dangane da menene ainihin mu'minanci. In an ce mu'mini shine wanda ainihi a lokacin da ya tsaya ga sallah yake nuna khushu'i, yake nuna kakkada kai, yake nuna alamun tsoron Allah. Malam ya ci gaba yana cewa ilm, ka sani annal khushu'a, cewa dai tsoron Allah a cikin sallah, minhum, akwai daga cikin malumma man ja'alahu min af'alil qulubi, wanda ya sanya ainihin tsoron Allah ko khushu'i yana daga cikin ayyuka wanda yake dangantaka da zukata. Yace kil khawfi, kaman tsoro Allah, war ruhbati, wannan duka baki daya ayyuka ne da yake zuciyarmu sune take aiwatar da wannan. Wa minhum, akwai daga cikin malumma man ja'alahu, wanda ya sanya ainihin tsoron Allah a cikin sallah, min af'alil jawarihi, daga ayyuka ne na gabobi, ma'ana gabobinka baki daya su ya kamata su yi khushu'i, su tsoraci Allah, su kakkada kai a lokacin da kake sallah. Yace kisukun, kamar yanda mutum zai natsu a cikin sallah, watarkul iltifat, da kuma yanda mutum da ka natsu ka huskanci Allah, ka kiyaye ainihin waiwaye, wal abasu, kuma daga kiyaye wasa a cikin sallah. Kaga wannan duka da gabobi ake yi. To in ana son a samu sallah tare da khushu'i da tsoron Allah da kakkada kai, to ya kamata wa'annan gabobi su natsu, su kiyaye ainihin wannan wasanni da yawan waiwaye a cikin sallah. Wa kad ikhtalafu fil khushu'i, maluma sun samu sabani a cikin ma'anan al khushu'i, shine kakkada kai ko tsoron Allah a cikin sallah. Hal huwa min fara'idis salat, suka ce wannan khushu'un nan yana daga cikin farallan sallah ne, aw min fada'ilaha, ko ko a yana daga cikin ainihin mustahabai na sallah ne. Alaka walaini, maluma sun zance zatutuka biyu. Wastadalla man qala bil awwal bi hadisin, wanda suka yi zance cewa dai ainihin tsoron Allah yana daga cikin farallan sallah, sun kafa hujja da ainihin hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da annabi ke cewa laysa lil abdi min salatihi illa ma aqala, yace babu wani abu na sallah ga bawa face abinda wannan bawan ne yayi a cikin hankalinsa, abin nufi face abinda kai a lokacin da kai nan akwai kakkada kai, akwai khushu'i, akwai tsoron Allah tare da kai, to wannan sallan ne zaka samu ladan shi. Yana nufin duk sallan da za a yi ba tare da khushu'i ba, babu wani lada a ciki. Wannan shine dalili ko hujja na wa'anda suka ce ainihin khushu'u yana cikin farallan sallah. Wa bi qawlihi ta'ala, har waya suna buga hujja da fadan Allah barki sarki da yake cewa aqimis salata li zikir, ka tsayar da sallah saboda ambatona ko saboda tunawa da ni. Ka ga tunawa da Allah ko ambaton Allah shine ainihin khushu'u da ake bukata a cikin sallah. Allah na muna umarni mu tsayar da sallah saboda tunawa da Allah, saboda ambaton Allah. Abin nufi, sallan da zamu yi in ba da tuni, in ba muna tuni da Allah ba, in ba muna tuni da girman Allah ba, to wannan sallan nan ba sallah ne da ta ba mu ladan shi ba, wa innama exercise ne da yake muna yi. Wal ghaflatu, mala yace kagan rabkana tudadu zikiri, ai kishi ainihin azzikir, tunawa da Allah ne. In an ce mutum yana tunawa da Allah, to an same shi ba mai rabkana bane, ma'ana ba mai rabkana mai gafala ga barin Allah bane. In kuma an ce wannan mai gafala ne, mai rabkana ga barin Allah ne, to ana rasa ainihin tunawa da Allah tare da shi. Wali haza qala ta'ala, akan haka ne Allah madaki sarki yake cewa wala takum minal ghafilin,
bawa Allah kada ka zamo daga cikin masu rabkana wanda suka mance da Allah ashe tun da sallah ko ana yi ne dan tare da ainihin tunawa da Allah duk wanda yayi sallah alhalin ya rabkana gabarin Allah to lada da ake bukata a samu a cikin wannan sallan nan bai samu saboda ainihi ya rasa khushu'u a cikin sallar sa malai ci gaba yana kawo mana wani hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa akhrajal bayhaqi imamuna bayhaqi ya fidda hadisi min Muhammad ibn Sirina wannan hadisi da yake shi ma ya ji shi daga Muhammad dan Sirina qala yace nabitu yace an bani labari anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa dai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi kana iza sallah ya kasance idan dai yi sallah ko idan yana sallah rafa'a basarahu ila samai yakan cire idanunsa zuwa ga sama fa nazalatil aya she wannan aya ta sauko na wala takum minal ghafilin kada ka zamo daga cikin masu rafkana wa zada abdurrazzaq mala abdurrazzaq ya kara a cikin hadisi anhu shi ma samu daga Muhammad ibn Sirina yace fa amarahu bil khushu'i shi fa umirahu ko fa amarahu Allah bil khushu'i shi aka mai umarni da ya zamo mai khushu'i mai kakkar da kai mai tsoron Allah a cikin sallar sa fara ma bas bi basarihi nahwa masjidihi daga nan annabi Muhammad ya jefar da ainihin kallon sa zuwa ga ainihin sansan masallacin sa wa harzal hakim wal bayhaqi imamuna hakim da shi da bayhaqi duk sun fidda hadisi ana abi huraira wanda aka rawaice shi daga abi huraira suka ce kana sallallahu alaihi wasallam annabi sai sabata gare shi ya kasance idza sallah idan yana sallah rafa'a basarahu ila samaa shi tira idanunsa zuwa ga sama fa nazalat hazihi alaya shi wannan aya ta sauko na wala takum minal ghafilin daga nan fata ata ra'sahu annabi Muhammad shi dunga kawo kansa kasa mana yana kai kansa kasa a lokacin sallah wannan yana nufin sallah ana yi ne saboda tunawa da Allah tunawa da mai girma in yana gabanka yana sa ka zamo mai kakkar da kai mai ladabi a gaban mai girma yasa duk wanda ka gan yana sallah alhalin yana wayewaye ko alhalin yana wasa to ya mance wanda yake tsaye a gaban shi ne ko ko bai san kuma girman wanda yake yana tsaye a gaban shi bane shine Allah mulki sarki wasabata yace hadisi ya tabbata annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam cewa dai annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi kala yace matalus salawatil khams misalin salloli guda biyar da muke yi kullum yace ke masalin naharin kamar misalin ainihin rafi ne jarin wannan rafin kuma wanda ke gudana ala babi ahadikum yana gudana kuma akan kofar dayanku kasirul mai wannan rafin mai yawan ruwa ne yaktasilu fihi kullu yawmin khamsa marrat wai mai wannan kofar nan yana wanka a cikin wannan rafin nan kowanne rana su biyar fa hal yabqa alaihi min ad-darn shay'un yana tambaya in ko lamarin ya zama haka mutum yana wanka a cikin rafi wanda ke gudana a bakin kofarsa a yini dai yana yi su biyar kana tsamanin wani abu na daga dauda ya saura daga jikin mai shin nan ai bai yiwa a ce dauda ya saura a jikin mai shi annabi Muhammad na buga mana misali ne dangane da sallah wanda muke yi guda biyar wannan sallan nan yana kankare muna laifin da yake mun aikata a tsakanin tsakanin sallan da muka yi zuwa ga wani sallah ce matukan mutun da ka tsaya da tsoron Allah da khushu'i da kakkar da kai kai ma Allah sallah har ka samu salloli biyar to bai yiwa a ce mutun ka kwanta kai kwana alhalin akwai wani abu na laifi tare da kai yani malai yana bayani dangane da wannan hadisin da annabi Muhammad ya koro muna anna salawat cewa dai salloli guda biyar nan tutahhiru min az-zunub tana tsarkake mutum gabarin zunubai wala tabka min hasha'an bata wanzan da wani abu daga cikin wannan zunuban nan fi ma dunal kaba'ir banda ainihin zunubai wanda yake yana cikin kaba'ir manya-manyan laifi da yake Allah ne ke iya gafarta wannan wato sallah yana gafarta kananan zunubai da yake muna aikatawa tsakaninmu da Allah banda ainihin alkaba'ir wanda yake she mutum ka tuba tuba na tsantsasa na Allah mun sarki ya karbi gafaranka wa haza iza sallabi khushu'i wannan kuma ana samun shi ne
idan mutun yayi sallah da kakkar da kai wa hudurul qalbi yayi sallah da hudurul qalbi shine zuciyar shi na hadarce yana ganin Allah a gaban shi wa illa in mutun bai samu wannan sallah tare da khushu'u ta kakkar da kai ko tsoron Allah kuma a zuciyar shi lokacin da yake sallan ba Allah ba to fa hiya mardudatun alaihi wannan sallan da yayi nan da mai da shi afsa gare shi mana da ya zama laifi ma akan shi Allah kiyaye mu wa qala bakar ibn abdullahi mallam bakar dan abdullahi yana cewa ya ibn adam ya kai mutun idza shita anta tadkhula ala mawlaka idan kana son ka shiga afsa ga ubangijinka bi ghairi iznin ba tare da wani izini ba wa tukallimahu kuma in kana son ka izance da ubangijinka bila tarjumanin ba tare da ainihin mai tarjuma sakaninka da ubangijinka ba da khalita da ka iya shiga wannan wurin ubangijinka nan kila aka tambaye Abdullahi aka tambaye Bakar ibn Abdullahi wa kaifa zalika ya mutun da ya shiga wurin ubangiji ba tare da izini ba kuma hayi magana da Allah ba tare da mai tarjuma ne ba kala she ce tasbigu wudu'aka kai kokari ka cika ta alwallanka kai alwalla yanda annabi Muhammad ya nuna yanda annabi yayi wata dukul mihrabaka sannan ka shiga wurin ibadanka je fa iza ataita idan ka zo a wurin ibadanka tare da alwalla wanda yake cikakke kai wannan saboda ka huskanci ubangijinka yace fakad dakhalta ala mawlaka to a lokacin nan hakikan ka shigo afsa ga ubangijinka da ka samu kai fira da ubangijinka bai gairi iznin ba tare da izini ba fatukallimuhu da ka kuma yi zance da ubangijinka mai gara tarjumanin ba tare da tarjuma ba abin nufi duk lokacin da mutum kake son a ce ka gana da Allah kai fira da Allah babu kaman a same ka kai alwalla ka tsaya sakaninka da Allah kana sallah a lokacin sallah ne mutum kake samun dama ya zamana kana sallah kana fira da ubangijin wanda yake ya halicce ka mallan ya ci gaba a cikin wannan littafi mai albarka yana cewa na Aisha ta an samu labari ga Aisha radiyallahu anha yanzu Allah ya tabbata gare ta qalat nana Aisha tace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mazun Allah sirra da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yuhaddisuna yakan yi fira da mu wa nuhaddisuhu muna fira da shi wato irin zama na gida suna fira da annabi Muhammad annabi Muhammad yana fira da su amma fa iza hadarti salat har idan aka ce lokacin sallah ta hadarto wake annahu lam ya'rifuna daga annabi Muhammad ya sake musu kace da bai taba sanin su ba walam na'rifuhu kace da mu ba mu taba sanin sa ba me yasa ishtigalan bi azmatillahi azza wa jalla saboda shagalan shi ko saboda shagalin mu da girma da ganin girman Allah wanda yake ya daukaka ya buwaya abin nufi shine annabi Muhammad yana cikin iyalansa yana fira da su suna fira da shi yanda kowa ke fira da iyalinsa amma da daren an ce lokacin sallah ya kai har an kira sallah to annabi Muhammad yanayin shi yakan sake kace da bai taba sanin iyalinsa ba su ma yanayin su yakan sake kace da ba su taba sanin annabi Muhammad ba me yasa saboda kowa na shagala da huskantan ubangiji madauki sarki haka ake bukatun dukkanin mu zamu kowani irin hali muke ciki da an ce lokacin sallah ya kai to kowani irin habu ne mu yi kokari mu aje wannan abin nan mu shagala da neman haduwan mu da ubangijin mu wanda yake mahalicin mu madaukakin sarki mallai ya ci gaba yana cewa akaina sa'idun tanukhi akwai ma wa Allah ragije mu sa'id tanukhi ya kasance idza sallah idan yana sallah lam takta addumu'u min khaddaihi ala lihiyatihi kuma na hawaye ba zai yanke ba zaka ga yana zuba tun daga ainihin idonsa kaga yana zuba daga kundukukinsa har kaga ya jika ainihin gemanyansa me ke sa mai wannan hawaye nan saboda khushu'i tsoron Allah da natsuwa da yake bango bawan Allah yake a cikin sallah abinda ake bukata gare mu kenan mu natsu mu tsorace Allah warawa anna aliyan akwai riwaya da aka ba cewa dai sayyidina ali karamallahu wajaha Allah girma zatin sa kana idza hadaratis salat ya kasance idan sallah ta hadarto ya tazalzalu shi gagan jikin shi na girgiza
ويتلون وجهه شيغا حسكان سياس هاكي لوني فيقال له شيغا انا تميس انا چوا ما لك يا امير المؤمنين ميكي تاري دا كيني يا كي شغبا مؤمنين فيقول شيغا سيدنا علي ينا بعد جوابي ينا چوا جاء وقت امانة يتي لوكتي نبعد امانة يا كي أرادها الله على السماوات وأن أمانا ندى الله يبدو رشي أفساق سمي قدى بكوي ولا أرض يبدو رشي أفساق قصر ولجبال يبدو رشي أفساق تدي فأبين أن يحملنها دى سما دى قصر دى تدى دوك سوك كي أشي سنك بوانا أمانا نم وأشفقنا منها سوك جسورو دى كرب وانا أمانا نم وحملتها أنا تو أما غاني نمت ناكرب وانا أمانا نم saboda shine in lokacin sallah ya kai wanda yake shine ainihin amana bi ma Allah ta'a she kaga ina hankali na ya tashi jiki na na rawa kaga launi na ya saki wannan na nuna mana sallah ba karamin abu bane wajibin mu ne in lokacin sallah ya kai duk abinda muke yi mu kokari mu bar wannan abin nan mu zamo mun huskanci ubangijin mu lokacin da yake neman mu huskance shi akan haka wani bawan Allah mallam mu sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa mutum koda ka kasance a karkashin al'arshin Allah shi aka kira sallah har gashi nan da sai da sallah to ko me kake a wannan karkashin al'arshin nan wajibin ka ne ka bar shi ka zo kai sallah wanda yake shine amanan dake tsakanin mu da Allah wayarwi an kawo ruwaya anna Ali ibn Hussein cewa dai Ali dan Hussein annahu kana idza tawadda shi wanga bawan Allah ya kasance idan dai ya alwala ko idan yana alwala asfara launuhu zahara jikinsa launin jikinsa ya fasfasi fa yaqulu lahu ahluhu iyalansa shi su dunga tambaye suna cewa ma hazal ladhi ya atareka inda alwudu menene wannan abu din da ke bijiro maka a lokacin da kake alwala shi mugan launin ka ya saki fa yaqulu shi yace atadruna baina yadai man uridu an aqumu ko kun san a gaban wane ne nake nufin dan tsaya abin nufi lokacin da yake alwala to wannan lokacin yake ganin zatin Allah yake ganin girman Allah saboda ya san in ya gama alwala dai yazo ya tsaya a gaban mai girma wanda yake shine Allah ya gana da wannan mai girman nan saboda shine a lokacin alwala launin sa ke sakewa saboda tashin hankalin da ke cikin ainihin haduwa da Ubangiji wayarwi har wayo an bayar da ruwaya an Hatim al-Asami rubaya dangane da wani bawa Allah da ake ce da shi Hatim al-Asami annahu cewa da shi wannan bawa Allah su ila an tambaye shi an salatihi dangane da yanda yake sallah fa qala shi ce idza dakhaltu as-salat idza hanat as-salat idan lokacin sallah ya yanzunta asbaqtu al-wudu'a shi in cika ta alwala bin nufi shi in yi alwala dacewa da karantar wa Allah da kuma horon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ataitul mawdi allazi uridu salata fi shi in zo bigirin da nake nufin dan yi sallah a cikin sa fa aqudu fi shi in zauna fa aqudu fi shi in zauna a wannan bigirin nan hatta tashtami a jawarihi ina zama a wannan bigirin nan ba ina ciga cikin sallah gaba daya ba natsu har she gabobi na baki daya na taro kansu sun haduri daya abin nufi na tattaro dukkanin littafi na da tunani na azatin Allah summa aqum bayan nan ne shi itashi ila salati kuma ni gafara zuwa ga yin sallah wa aj'alul kabata yace in na tsaya dan yin sallan nan shi in sanya ga ka'aba baina hajibi a gaban ido na ina ganin ka'aba a gaban ido na wasirat shi in sanya kuma ainihin sirati ta takadami a karkashin dugadugai na amana kamar ina tsaye kan sirati ne in nayi wasa yanzu na fada huta waljannatu jannata shi in sanya kuma ga aljanna an yamini nan ta dama na ina kokari yanda dan jayi zuwa ga dama na in samu shiga aljanna wannaru shi in kaddara kuma ga huta an shimali nan da haguna ina tsoro kar shedan ya jani ya fadar da ni ta haguna shine huta Allah kiyaye wa malikal maut a lokacin da nake sallah ina kaddara cewa dai ga mala'ikan mutuwa wanda yake shine Azra'ilu wara'i yana tsaye bayana yana jira in kare ganawa da Allah ya ashiraina wace wa azunnuha
nakan zaci ainihin sallan da nake a wannan lokacin nan akhira salati kamar shine karshen sallan da zan yi sakani na ubangiji dan summa aqumu bainar raja bayan na gama sallan kuma sai ga na tsaya na tashi alhali ina sakanin mai kauna cewa dai Allah ya ashe shi a ashe ibadan sa wal khauf da kuma mai tsoron Allah cewa dai la Allah ba aikata wani abin da ya kamata a cikin sallah ba wa akbaru takbiran wa ukabbiru yace ina kabara takbiran kabara kuma bi tahqiqin da sakankan cewa babu wanda yake ya kai Allah girma wa aqra'u qira'atan bitartil ina karatu kuma bitartil da sakikken halshi ina karatu yanda Allah ya saukar da alqur'ani wa arka'u ina ruku'i ruku'an bitawadi'in in ruku'in nan bitawadi'in da kakkar da kai wa asjudu nakan yi sujjada kuwa bitahashu'in da kuma har wa yau shushu'i shine kakkar da kai wa aqudu ina zama alal warki akan duwawuna al'aisar wanda yake na hagu wa afrushu zahar qalami ina shimfida ainihin bayan kafafuna wa ansubul qadamul yumna ina kafa kafana na dama alal ibham akan babban yatsana wa atba'uha al-ikhlas ita bu da qari wannan ibadar nake ina biyun tadda ita da ainihin ikhlas shine tsarkin zuciya tsakanina da Allah summa la adri akubilat minni amla sanan duk da haka wannan sallan nan bazan iya sani ko Allah ya karbi daga reni ko bai karbi ba wato yana sakanin al-khawfu war raja'i aka ake bukatun mutum ka zamo a lokacin da zaka yi wa Allah ibada ka aji ainihin Allah shine mafi girma ko da yake haka ne kuma ka tabbatar da shi haka nan ka sanya dukan komai na bayan ka kana fuskantar Allah kuma sallan nan kai sakani da Allah da sarkin zuciya kuma ka tabbata a cikin sakanin al-khawfu war raja da Allah nayi wani abin da bai kamata ba ba za ka karbi sallan ba la Allah kuma Allah ya karbi wanga sallan ka in ka zama haka she ka zama mai kaunar rahama Allah to she Allah ya karbi ibadan ka wa qala ibn abbas abdullah ibn abbas na cewa radiyallahu ta'ala anhum da Allah ya tabbata a gare shi raka'a ta ne yace kaga raka'a biyu na sallah muktasidatan wanda yake mutun dai ne fish Allah da shi fit tafakkuri amma a cikin tunawa da Allah khairun wannan raka'an nan biyun nan shi yafi min qiyamil layli da a ce mutun ya tsaya dare duk baki da yana raye daren nan wal kalbu al halin zuci sahin ya rab kana gabarin Allah abin nufi raka'a biyu da mutun da kai al halin kana tuni da Allah ga khushu'u tare da kai ga kakkar da kai tare da kai ga tawadu yi tare da kai ka san girman wanda kake tsaye a gaban shi wannan raka'an nan guda biyun nan yafi daga tsaya a cikin dare har ai kiran sallah kana raku'i alhali zuciyanka ya rab kana gabarin Allah ashe wajibin mu ne mun da mai sallah ya zama na Allah na cikin zuciyanmu mun san abin da muke muna ganin Allah da muke sallah a gaban shi muna ganin girman shi wa qala sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad ya ce fi akhir zamani nasun wasu mutane da su zo a ƙarshen zamani min ummati wannan mutanen nan da same su daga al'umma na ne ya tunal masajida da su dinga zuwa masallataiya fa yaquduna fiha da su dinga zama a cikin wannan masallatai na halkan suna nan kewaye zikruhum abinda ya dame su abinda suke tune da shi a duniya shine duniya wa hubbud duniya da kuma son duniya la tujalisuhum Allah annabi Muhammad na muna kashedi kada mu yadda mu dinga zama da irin wanga mutane fa laysa lillahi bihim haja Allah bai da wani bukata bihim tare da su wa anil hasan an samu labari ga al hasan annan nabi sallallahu alaihi wasallam cewa da annabi sun tafi gare shi kale yace ala akhbirukum bi aswa'in nas dan ba ku labari suwa ne mafi munin mutane surkatan a wurin sata kalu suka ce man huwa wane ne mafi munin mutane a wurin sata ya rasulullahi kai mazon Allah kala yace allazi yasruku fi salatihi kaga wannan dake sata a cikin sallarsa kalu sahabbai suka ce da annabi Muhammad wa kaifa yasruku min salati ya mutun da ya sata a cikin sallarsa kala annabi Muhammad yace la yutimu ruku'ahu zaka ga mutun na sallah bai cika ta ruku'insa wala sujudahu kuma bai cika ta ainihin sujudarsa to yana sata wani lokaci ne a cikin sallarsa to in kana neman mafi munin mutum a cikin mutane musulmai
wannan mutum shine mafi munin mutum a cikin saboda dai sallah wannan sallar maimakon ya zama ya gadan mai da alkhairi dai ya gadan mai da abin da bai kamata ba saboda bai gan girman Allah ba a cikin sallarsa wa kala nan Muhammad na cewa awwal ma yuhasibu bihi al-abdu farkon abin da zai ma bawa hisabi da shi gobe kiyama as-salat shine sallar fa in kana kad atammaha in mutum ya kasance ya cika ta sallarsa hawwana alaihi hisab Allah dai sauwaka sauran hisabi afsa gare shi wa in kana kadin takasa min ha shay'an idan mutum ya kasance ya tauye wani abu daga cikin sallarsa qala Allah ta'ala Allah sarki dai ce da mala'ikatihi da mala'ikunsa hal li abdi min tatawwin ko bawa na yana da wani aiki da aka tara nafila fa atimul faridata minhu ku cika ta farallansa da yake ya tauye nan minhu daga wannan nafilan nan wannan na kuran hankalinmu mu yi kokari mu yi sallah sakaninmu da Allah kuma mu yawaita ainihin nafilfili wanda yake dai ya zamo da shine za cika ta muna ainihin kuremu wanda yake mu aikata a cikin farallanmu okay an samu labari an Halif ibn Ayyub wannan bawa Allah da ake cewa Halif ibn Ayyub ya bada labari annahu kana qa'iman fi salat ya ce ya kasance a cikin sallah yana tsaye fala daga huzanbur she wani dabba wanda ake ce mazambur Hausawa suna ce da shi zarnako wannan dabban mai cutarwa ne kwarai she ya dandatsi mana ya tu ya ciji wannan bawan Allah wanda ke sai yana sallah fasal minhu damu she jini ya zamo yana gudana yana zuba minhu daga gare shi wa huwa la yashuru ala halin bi samma wani abu ya same shi ba hatta kharaja ibnu sa'id har sheda wannan bawan Allah ya fita daga sallah fa alamahu bi zalika she aka sanar da shi ga abin da ya same ka a cikin sallah fa gata da sabahu she wanke tufafinsa fa kila lahu daga nan she aka tambaye shi yaldaguka zanbur zarnako ya cije ka waye sulumin ka dam ga jini yana gudana daga gare ka walam tashur bihi amma duk da haka ba ka ji kamar wani abu ya same ka ba qala shechi ayashur bi misl hadha man yakumu waqifan bayna yaday al-malik al-jabbar shi wanda ke tsaye a gaban ubangiji wanda yake mai sarki al-jabbar mai dora kariya wanda ke tilasta da mutane su musulunta wanda ke tsaye a gaban shin ya ji misalin abin da yake ya same ni nan wa malik al-maut al-harin ga mala'ika mutuwa kuma alaka fahu afsa ga kiyan shi wannan riga kuma wuta jahannama ala shimalihi ta hagunsa wasirat gashi nan kuma yana nan akan sirasi ta taga da mai a karkashin kafafunsa ai mai shi ba zai ji ba yana koro hankali mu dangane da yanda ya kamata mu zamo yace wanda yake sallah alhalin ya san girman ubangijin da yake masalla a gaban shi yana sallah yana jin kaman mala'ika mutuwa na bayan shi yana sallah yana jin kaman ta hagunsa da haragusa aluta ne ta hannunsa aljanna ne yana sallah yana ji kamar yana tsaye akan tsirati ne in yi kuskure ya fada cikin wuta kana tsammani mai shin nan wani bai same shi a cikin sallah dai ji ai ba zai ji ba to wannan ba abin da ke jawo shi shi ainihin tsoron Allah da bawa Allah kake sawa a cikin sallanka har wa yau waka atla akilatu fi yadin wai wannan bawa Allah har wa yau wani cuta ya faru a cikin hannunsa wannan bawa Allah ana cire amurubun zarrin wa kana jalilan fi zuhdi wai mai girma ne kwarai a cikin lamarin gudun duniya wal ibada da kuma lamari na bautan Allah fa qala lahu al atibba shi malumma na likitoci suka ce da shi labudda laka min katai hazal yadi babu makawa ya kamata a yanke wannan hannu da cuta ya same shi fa qala shi wanga malumi yace iktauha bismillah ku yanke wannan hannu fa qalu suka ce da shi la naqdiru ala qati'iha illa an nashuddaka bil hibal bazamu iya yanke wannan hannu har sai mun daure ka da igiya mun tsananta ya daure ka da igiya fa qala shi yace da su la kada ku daure da igiya walakin iza shi irtu fi salat idan ko ga na shiga a cikin yin sallah fakta uha ku yanke wannan hannun nan hina izin a lokacin da ga ina sallah falamma da khala yayin da ya shiga cikin fi salat a cikin sallah kuti atiya da hushi aka yanke hannunsa wala mashar bi zalika alhalin bi samma an yi wani abu ba wannan yana koro hankalin mu dangane da ainihin khushu
da kakkar da kai yanda ya kamata a ce bayan Allah mun sifatu da shi a cikin sallah babin da muka karanta kenan babi na ainihin tsoron Allah shi sallah kamar yanda malam ke nuna mana a cikin littafi yana cewa li salati nurun azim sallah yana da wani haske mai girma shurkubihi qulubul musallin ana haskaka zukatan masu sallah da shi amma yace wala yanaluhu ba mai samu wannan hasken nan illa al-khashi'in face masu tsoron Allah ashe abinda ake nufi ake bukata gare mu shine duk lokacin da muka tsaya sakani da Allah da mai sallah mu tabbatar cewa dai mun sa tsoron Allah a cikin sallah da shine zamu samu ladan sallah wanda yake dai zama mai kankare mu na laifi saboda shi mala yace kal aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un mu'minai na kwarai sun tsira sun rabunta su wane ne wannan allazina hum fi salatihim khashi'un wa'inda yake suna tsoron Allah a cikin sallah ashe sallah ana yi ne tare da tsoron Allah anan ga zamu tsaya da zatin mu karshe wannan babi kenan muna roƙon Allah abinda muka faɗa wanda yake yayi munasaba da abinda ake neman ji ladan shi Allah ya kai ga ainihin iyayenmu malumanmu wa'inda suka zama babu wa'inda ke cikin halin rayuwa kuma Allah ka saka musu alkhairi inna mu kuskure kuma dama almazare muke masu kuskure Allah ka daidaita muka dora mu akan hanya muna roƙon Allah albarkacin wannan wata mai albarka albarkacin wannan rana mai albarka albarkan wannan bigiri uban mu kakan mu alƙiblan mu komai mu shehun mu muna roƙon ka Allah ka ƙara mai kwasan kwana Allah ƙara mai lafiya Allah ƙara mai wadata Allah ƙara biya mai bukatunsa masu dangane bukatu zuwa gare shi kuma Allah ka biya musu bukatu albarkacin nashi bukatun mu kuma bukatun mu Allah ka biya muna albarkacin da ke tare da shi kuma Allah ka sa shafe mu iyayen mu biyu da suke gida da imana amarya da amarya Allah ka taimake su kuma yanda suke taimakon bayan Allah Allah ka biya musu bukatunsu abinda suke kauna Allah ka tabbata musu shi abin da suke so kuma Allah ka kore musu don girman annabinka annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wa akhiru da awana alhamdulillah wa salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mamturika bashauki anhu mujamma bihi jama Allahul مفاخير أجمع زممت رقاب الشوق عنه المجمع به جمع الله المفاخير أجمع خرجت به منكم وشدتين دخلت به سنا الخسينا ممنعا نبي عظيم القدر مفتاح رحمتي به سرت عين الجي ليس المدرع لساني ذكر المصطفى سيناله مديح زكي